hudubarmu na yau tana da taken falalan shahada da kuma abin da ya wajaba a kanmu game da iyalan waɗanda suka yi shahada. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda a cikin littafinsa mai girma yake cewa ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمه من الله وفضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين معنى كدك صومة كيزة تنشيوا وأن دعك كشي hanyar ɗaukaka kalmar Allah matacce ne a rayayyu ne su suna na a gurin Ubangijinsu yana azauta su suna farin ciki da abin da Ubangiji ya ba su na falala suna kuma yin albishir ga waɗanda ba su iske su ba na wanda za su zo a bayansu cewa kada ku soma ku ji tsoro ko kuma ku yi baƙin ciki suna yin albishir da neman Ubangiji da falalansa kuma tabbas Allah subhanahu wa ta'ala baya tozarta ladan waɗanda suka yi imani ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da salami da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai Allah madaukakin sarki ya halicci dan adam ne domin ya raya ƙasa ya kuma kawo gyara ya kiyaye gaskiya saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya daura masa alhakin wannan raya kasan ya kuma baiwa nafsu wato ran dan adam wata kariya wanda za ta kare ta daga rikan wani wato fasadi ko kuma barna Allah madaukakin sarki ya fadi cewa man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a ma'ana duk wanda ya kashe rai ba tare da rai ba a matsayin kisasi to ko kuma ya aikata banna a bayan ƙasa tamkar ya kashe daukacin bil adama ne haka ma wanda ya raya rai cikin rayuka shi ma tamkar ya raya daukacin bil adama ne babu shakka babban manufan kawo raya wato raya gari da kuma raya al'amura suna faruwa ne ta hanya abubuwa da dama waɗanda mutane za su miƙa kansu domin baiwa waɗannan kariya Allah subhanahu wa ta'ala ya daura shi ga mutane waɗanda suka kyautata imaninsu da Allah suka kuma yi ikhlasi makasansu suka san kiman addini da kiman ƙasa da kiman rayuwa da kiman zaman lafiya a dan haka sai suka mai sadaukar da kawunansu da dukiyansu domin tabbatar da wannan aiki na raya ƙasa suka shiga cikin wani tsari na kasuwanci mai riba tare da Ubangijinsu madaukakin sarki wannan kasuwanci ne wanda ba za ta taɓa ci ba Allah madaukakin sarki yana cewa إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بأهده من الله فاستبشروا ببيئكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم معنى للي الله مدعوك كنسلكين يا سيرايكم مؤمنين دوكيان سأكن زيباس الجنة سنعيكي سبود الله a kashe su su ma su kashe wannan kam alƙawari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu a cikin littattafan at-taura da injila da alƙur'an wane ne kuwa ya kai Allah madaukakin sarki cika alƙawari dan haka ku yi albishir da wannan kasuwanci da kuka kulla da shi babu shakka wannan shi ne babban rabo babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu ne da irin aikin da suka yi saboda sun baiwa Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da ya nema daga gare su shi kuma sai ya samar musu da cikakkiyar rayuwa ya ba su kyakkyawar rayuwa na har abada shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce da su wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'a walakin la tash'urun ma'ana kada ku soma ku ce ma waɗanda aka kashe su a hanyar ɗaukaka kalmar Allah matattu a su fa rayayyu ne ku ne dai ba ku sani ba babu shakka shahada ita ce babban abin manufa wato nema babban matsayi kenan da ba ta tabbata sai ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su dama ya faɗi cewa wa yattakhidha minkum shuhada ma'ana ya zaɓi shahidai daga cikinku wannan shahada kam kyauta ne na Ubangiji da yake baiwa bayansa ya sanya shi a matsayi bayan matsayin annabawa da siddiƙai
Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ma'ana duk wadanda suka bi Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da shi da manzansa, to wadannan su ne suke tare da wanda Allah ya musu ni'ima cikin annabawa da siddiqai da shahidai da mutanen kirki, da kuma suka abokanci mutane na wato wannan abokantaka na kirki abokantaka ne mai kyau. Lalle Allah madaukakin sarki zai tseratar da su daga azaban kabari, daga kuma wani azaba mai tsanani wanda zai matar da su a ranar alkiyama. Allah madaukakin sarki yana cewa babu shakka wannan irin wato lada da kuma girma shine babban matsayi, wa zalika huwa al-fawz al-azim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani mutum ya ce, ya manzan Allah, me yasa mu'minai ba a fahim ba, wato me yasa mu'minai ake fahim fitinan su a cikin kaburburan su banda shahidai? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ai fitina ta kai fitina ta kubban da suka hau kawunan su. Lokacin da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan ma'anan aya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Jibrilu akan ma'anan ayat da take cewa wa nufiha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ma'ana akai huri na qaho domin tashin alkiyama, duk wanda ke sama da ke ƙasa duka suka sume sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Akan wane ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala din ya ga dama? Sai an yake cewa da shi ai su ne shahidai, waɗanda suka yi shahada saboda Allah. Shahada ta kai matsayi, musan cewa mutane da dama suke neman wannan matsayi, Allah subhanahu wa ta'ala yana haƙƙaƙa musu, yana tabbatar musu da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kowane mamaci idan ya mutu aikin shi ya tsaya, sai mutumin da ya tsaya a dako saboda Allah, shi aikin shi na nan na ta ci gaba da samun lada har ya zuwa ranar da za a tashe shi, ma'ana ranar alkiyama. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana a wasu wurare cewa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da shahada kuma ya ga falalanta, to babu shakka wannan mutumin ya isa matsayi. Babu shi yasa ma da yawa mutane suke di wato fatan su shiga cikin waɗannan tsarurruka waɗanda za su ba su dama su yi shahada su samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi kasance suna fatan samun shahada. Ga sayyidina Amr ibn al-Jamuh na Allah ya ƙara yarda da shi, sahabi ne gurgu wanda yake neman samun shahada ya fita yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai amince mishi ba saboda kasancewar shi gurgu. Lokacin da yazo wato zai fita shahada, zai fita yaƙin Uhud kuwa, sai ya ce ma ƴaƴan shi, ku fitar da ni zuwa yaƙin. Sai suka ce, a'a ba haka ba, kai kai zaman ka a gida, Annabi ya maka sauki. Sai ya ce, ai ba zai yiwu ba, kun fa hana ni shiga aljanna a ranar Badar, a yanzu kuma kuna so ku hana ni shiga aljanna a ranar Uhud. Sai ya ki yadda da suka ki su fitar da shi. Sai ya zo ran Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce, ya manzan Allah, shin wanda aka kashe a wannan ranar zai shiga aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kwarai da gaske. Sai ya ce, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ba zan koma zuwa gidan iyalaina ba har sai na shiga aljanna. Sai sayyidina Umar ibn al-Khattab ya ce, ya Amru, kada fa kai cika baki wa Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kai Umar, akul, a cikin mutane akwai mutanen da idan sun yi rantsuwa da Allah, to Allah zai sauke musu rantsuwansu. Cikin su akwai Amr ibn al-Jamuh, yana ko shiga wannan yaki, ko aka kashe shi ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama dama ya tabbatar da cewa da gurguntan shi ne zai shiga aljanna. Addinin musulunci addini ne na karamci, addini ne na mutunci da wato mazakuta, addini ne na kamewa da kiyaye rayuka da dukiya, da kuma kiyaye addini da kuma kiyaye haƙoƙi. Saboda haka ne addinin musulunci ya sanya cewa shahada wurin kiyaye waɗannan abubuwa. Lallai shahada ce wacce ake samun girma a gurin Allah saboda shi. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda aka kashe shi wurin kare dukiyansa shahidi ne, haka ma wanda aka kashe shi wurin kare addininsa shahidi ne, haka ma wanda aka kashe shi wurin kare jininsa shahidi ne, wanda aka kashe shi wurin kare iyalansa shi ma shahidi ne. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani gurin yake cewa,
wanda aka kashe shahidi ne wanda gini ya fada ma shi ma shahidi ne wanda ciwon ciki ya kashe ya sanadiyar rasuwansa shi ma shahidi ne wanda ya nutse a ruwa shi ma shahidi ne wanda wato dabbobin daji suka ci shi shi ma shahidi ne haka kuma mutumin da wato ya samu sara na maciji ko na kunama shi ma shahidi ne haka ma mutumin da ya rasu akan wurin kiyaye hanyar Allah shi ma shahidi ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci har waɗanda suka wato mai jinin biki wacce take naƙuda idan ita ma ta rasu ita ma shahidiya ce babu shakka ɗaukaka kalmar Allah duk mutumin da ya rasu wurin ɗaukaka kalmar Allah to ko kuma ɗaukaka kalmar Allah kuma da ƙaskantar da kafirci shi ma shahidi ne a ruwaito hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani mutum da zai roƙi Allah shahada da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wannan matsayin koda kuwa ya rasu akan kuje a wato shimfidarsa babu shakka shahidi na gaskiya shine wanda ya kyautata niyya wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma sadaukar da kanshi saboda Allah da ya ɗauye yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah babu shakka wannan babban matsayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta mishi shi babu shakka waɗanda suka yi waɗannan abubuwan sun cancanci yabo sun cancanci mu bai da kulawa na musamman ga iyalansu mu girmama iyalansu a sakamakon irin gudunmuwa da kuma sadaukar da kai da 'ya'yansu suka yi saboda mu wannan babban falala ne domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa duk mutumin da bai gode ma mutane to baya gode ma Allah kuma a wani guri Allah yana faɗin cewa hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan ma'ana shin kyautatawa yana da wani sakamako ne ba kyautatawa ba dan haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama a wani guri kuma yake cewa duk mutumin da ya aikata muku wani abin kirki to ku saka masa idan ma ba ku samu abin da za ku saka masa ba to ku yi masa da har ta yadda zai san za ku ji cewa kun saka masa babu shakka wa'annan kyautatawa da za mu yi musu na girmamawa dalili ne da ke nuna cewa mun yaba da irin gudunmuwa da sadaukar da kai da iyayensu suka yi kuma dole ne mu yi aiki ba su fuskanci matsaloli a sakamakon rashin iyayensu ba saboda haka ne dole ne a ba su kulawa a shigar musu da farin ciki a kyautata musu mu'amala su ji cewa kamar iyayensu suna nan a raye da haka ne zai zama na mun kyautata musu mun kuma yi abubuwan da suka dace annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ne yake kula da iyalan waɗanda suka yi shahada yake kuma ba su kulawan da ya dace har lokacin da za su girma ina neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala a gare ni da ku kuma nan za mu dakata a wannan karo godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da aminci shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya 'yan uwana musulmai babu shakka akwai wajibai da yawa da suke a kanmu ta yadda za mu kula da iyalan waɗanda suka yi shahada dole ne mu samar musu da rayuwa wacce take da kyau rayuwa sadda za ta zama musu mai kyau wadda za su iya gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata mun ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya bayar da kulawa ya ɗauki nauyin mayaƙi ya je ya yaƙi to shi ma kamar ya yi yaƙi ne haka mutumin da ya ɗauki wato wakilci mayaƙi a iyalansa to shi ma kamar ya yi yaƙi ne ma'ana ya wakilci mayaƙi shi ne mutum ya tafi yaƙi kai kuma ka kula da iyalinsa wurin ka ba su kulawa da samar musu da dukkan abubuwan da suke bukata kamar yana nan to za ka samu lada irin nashi saboda haka ne sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya ƙara yarda da shi yake kulawa matuƙa da iyalan waɗanda suka yi shahada ya kuma ba su kulawa na musamman sakamakon irin gudunmuwa da suka bada wurin kyautatawa sakamakon irin gudunmuwa da iyayensu suka bayar wurin samar da rayuwarmu dole ne kuma ya aiki wurin bayar da horaswa na musamman ga 'ya'yansu a ba su matsayin da suka cancanta a cikin al'umma yin haka koyi ne da annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake bayar da kulawa ga iyalai ga iyalan waɗanda suka yi shahada ga Usama bin Zaid na lokacin da mahaifinsa Zaid ibn al-Harisa ya yi shahada a ranar mu'ta annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya kula da tarbiyyansa da karantarwarsa tun yana karami har ya bashi jagoranci na soja shine mafi kankantan shekaru da ya jagoranci babbar runduna domin tun kafin ya kai shekaru 20 yake jagorancin wannan wato
توقع نسوجوجين مسلمي النبي صلى الله عليه وسلم يا أي مسوان كلاواني سبوا ده لو كيما سداموا أساك مكرشين يا أنسى ديني دولا نيكون مكلا مبدا يا لهم وعند سك الشهادة ده يا أنسو مباسو كلاوان ده داتي سبوا ده ينهاك بابو شكا علامة نركنونا شوا للي من كوتتا هم للي من باسو داتي من باسو أبن ده داتي لاسو جيرين شيء جبان ده داتي ورن شيء جبان على الأمة saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kula da waɗannan sahabbai domin ya ba su kariya na musamman ga ma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da annabawan shi guda biyu wato sayyidina Musa da kuma sayyidina Khidir alaihi wassalam domin su bayar da kulawa na musamman ga waɗanda matasa ne guda biyu marayu a sakamakon irin abubuwan da iyayensu suka yi Allah yana cewa wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahumu wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri ma'ana game da wannan garu kuwa lalle na wasu mata marayu ne guda biyu a wannan gari a karkashin shi akwai wani babban taska waɗanda suke nasu ne uban su mutumin kirki ne a dalilin haka sai ubangiji ya so su girma har sai su fitar da wannan wato wannan taska nan da yake dauke da arziki Allah ya musa haka ne saboda rahama ba na yi haka ne saboda kaina ba amma kuma haka ma Allah subhanahu wataala zai hada su da iyayensu da suka zama mutanen kirki saboda girma masu da yi Allah yana cewa wal ladina amanu wattaba'tuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin ma'ana duk wadanda suka yi imani to kuma zuriyansu suka bi su akan wannan tsarin imanin zamu hadar da su da iyayensu ba kuma zamu rage musu alada akan komai da gaske aiki ba kowanne da aladan da ya aikata babu shakka ya kamata mu san cewa shahidan mu sune abubuwan wato alfaharin mu sune abubuwan alfaharin kasan mu kowanne dan kasa yana iya bakin kokarin sa wurin girmama shahidin da ya bada rayuwarsa domin ci gaba da kuma ci gaba da rayuwa a cikin wannan kasa muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara lullube shahidan mu da rahamar sa mai yalwa ya kiyaye mana kasan mu da jami'an tsaron mu da ma yan kasan baki daya daga dukkan wani abin ki ko kuma abin muni Allah muna roƙonka kai salati da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabban sa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako